vive le Niger et vive la CNSP, mon général Abdourahmane Chani. Ya bismillah Allah na roka, ya bismillah Allah na roka. Sarki Allah mai kasan bakwai kuma shine mai saman bakwai Allah. Allah mai gabas da yamma kuma shine mai kudu da arewa. Allah ka bani dama musu wake ni ka sata ni je, wake ni ka sata ni je. Ka gargadi ka musto sanyo, ka gargadi ka musto sanyo, shawara ka musto sanyo. Zuwa ga birni da ƙauyuka, yaran mu da manya. Jama'a ku zo dun mu lura, malumai suna ta addu'a. Ku roƙi Allah Ubangiji ya raba mu da masu jan kunnu wannan birnin su ba san mu dai suke ba mun gane. Mun gane Iraniyam suke so ƙasar mu Nijar. Muna da arziki na a Nijar jama'a. Iraniyam a Nijar, zinariya a Nijar, man fetur a Nijar. Muna da rana a Nijar, muna da kanwa da bilma, muna da noma da kiyo kasan mu Nijar ban kulura. Nijar tabarakallah. Mon general Chani, Muhammadu Tumba shine sani mon general. Interior shine sani, yace musto na bori, kaje ka waje ka saka Nijar. Yace mu kaya matalakawa Nijar. Birni da ƙauyuka, lalle mu general Chani. Shi komi zai fada, da Hausa zai fada ba da Turanci da yake fada ma. Kenan cuta yau duka ta ƙaura ƙasan mu Nijar. Muna da arziki na a Nijar kun ka lura. Nigerian. Shugaban dairan Maradi Murtala Okashat shi ma ya ce musu da bore, ka je ka wace kasar ka Nijar a gaya musu. Ya ce Faransu ba son mu ne suke ba. Tun shekarar 2012 suna ta neman su kassara mu, Allah ya hana su. Yanzu yau mun ka lura, mun gane ba san mu ne suke ba. Mali sun taimaka ma Nijar, Burkina sun taimaka ma Nijar. Mun ci Allah rika muku, mun zama uwa guda, mun zama uba guda. Ba da masu jan kunnuwa ba Nijar ba mu san yage-yage ba. Ba da masu jan kunnuwa ba Nijar ba mu san yage-yage ba. Talauci ba mu san shi ba. Man Colonel Abdul Karim, Man Colonel Abdul Karim, au commandant de la gendarmerie nationale, au commandant de la gendarmerie nationale, mon colonel Abdou Karim, gendarme kuka magani iska, gendarme kuka magani iska, na birni da karkara, adama yan takarda, adama masu zata cikin kwamfuta kuna ganin su. Allah taimaka ma sojan Nijar, Allah taimaka ma sojan Nijar, FDS Allah taimaka muku Nijar. Lalle duk wanda baya san wallahi mu ma ko ba mu san shi, inda ba Allah shi bane ba, balle ya hana mu sheda ko ya hana mu loro. Murtala Okashetu, President Conseil de Ville de Maradi. Murtala Okashetu, sunan kaniya da kokari kana taimaka ma jihar Maradi.
birni da ƙauyuka, ƙauyin da malamai, yaran da manya, kowa yana yabonka. Na ce Allah Ubangiji na Allah, Sarki Allah Ubangiji ya raba mu da masu jan kunnu wannan faransu ba san mu ne suke ba, kaga mun musu warjat. Sauran 'yan siyasa na kasan mu, sauran 'yan siyasa wasu sun gudu da kudinmu, wasu sun gudu da kudinmu, sun kai diyansu kasashen waje. Sun bar mu noma muna ta kiyo kai jama'a. Wani General Tani shi ya ba su shawara, wani General Tani sun ba su shawara, General Muhammad sun ba su shawara, su ko suka ki ɗauka sansan. Soji da sun ka sha baya sai suka hambare su kai. Yanzu sabuwar tafiya ce, Nijar sabuwa, mu zama Afirka ne, Afirka ne, mu zama Afirka ne. Allah Ubangiji na, mon General Tani, CNSP mon General Tani, mon General Salifu Modi, Antariyar General Muhammadu Tumba. Allah ya taimaka maka, Allah ya kada girma. Mon Colonel Bulwaidu, mon Colonel Bulwaidu, mon Colonel Saminu Maradi, mon Colonel Saminu Maradi, Garde National, Balko Laduan, Balko Laduan, Laduan Allah taimaka. Kun haɗe wa kanmu, duka mu haɗe wa kanmu, mazan mu adda mata, iyalan mu adda manya, birni da ƙauyuka, kan mu yarda su yaudare mu. Suna ta ba da kudade, birni da ƙauyuka, wasu na ta neman haɗin kan 'yan Nijar don a cuci Nijar. Allah ya sa duka kan mu yarda, Allah ya sa dukan mu warga, dukan mu lura, duk wanda baya san mu nace Allah ya tarwatsa shi, duk wanda baya san kasan mu wai Allah ya tarwatsa shi kowane. Duk wanda baya san kasan mu sam Allah ya yi rigita su. Waɗansu sun gudu da kudinmu, waɗansu sun gudu da kudinmu. Mon General Muhammadu Tumba Antariyar, wasu can an kwamashe su an kai su kaso. Sai su bayani da kudinmu Nijar, mulkin ga Nijar. Allah aka zamuna, Allah taimaka muna. Nous vaincrons. Vive le Niger et vive la CNSP. Direct la campagne avec l'enfant chouchou, l'enfant terrible. Moustobori International. De l'orchestre superstar de la capitale économique. La campagne avec l'orchestre international Bori Bar. Mon General Tani, mon General Tani, mon General Tani, mon General Muhammadu Tumba Antariyar, mon Colonel Saminu, Président du Conseil de Ville, Okashatu Murtala Niya da kokari, Okashatu Murtala sunan kaniya da kokari. Allah ya agaza ma, kuma duk wanda baya san ka wallahi mu ma ba mu so nai. A duk wanda baya san ka Okashatu mu ma ba mu so nai. Ba komi za a yi ba, in ji mu so yaro na kore. Wakan mu ke tabawa, wakan mu ke tabawa.